Ah, ga Abubakar ma na kira na bari mu yi magana shi dama ina jiran kiran sa ne. Hello? Abubakar ya gaji a gida? Okay, to ba damuwa. Ai na tura Ibrahim ma miliyan 12 ɗazu na ce baka. Bai baka ba? To ka gani aka satin ta na tura masa miliyan 16 ma ya abunan naka. Ban san me yake nufi ba wallahi. A gaskiya ka same shi. Ni ka san wannan ba wani abu ne a wurina. Kuɗi kuma zan sake tura maka amma dai ka same shi me yake da kuɗin haka. Sai ya gaya maka. Miliyan 16 miliyan 12 ai yayi yawa ai. Ni to ba damuwa yana ji. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ranka dade. An wuni lafiya? Ya gida? Ya hutu? Ya rana? Ranka dade. To ranka dade mu dai ba da wani bata lokaci ba. Magani mu ba su bada magani ne. Ko ba gaskiya ba. Idan ka ji ana ɓaure mai bada magani duk nauzan Najeriya ba wanda bai sanni ba. Allah sarki. Yau wurin ka daɗe. To gaskiya mun zo mun wucewa ne sai na ga ba zai yi barka a cikin abin da aka saka ka ba. Akwai matsala ranka daɗe a kanka. Ka ga jakata nan gurin? Maganin ne yanzu haka sai da muka je wani bai da kafa muka je muka sa mai kafa ya fara gudu. Ni yanzu mutum zai karya zan ɗaura shi zai yi gudu. To ranka daɗe abin da yake faruwa gaskiya an saka maka hannu. Ni ma na san ba shakka dai sai gaba ɗaya al'amura na sai ta ɓabara yanzu ma magana nake na kuɗi ne. Wato ranka daɗe abin da yake faruwa nan gefen ka na hagun baka dan jin wani motsi. Ina ji kullum na je wanka sai in naje kwanciya sai na daddanne wurin. To ka dangare ka turo. Wallahi ka dangare ka turo da ka dade. Nan gefen ka kuma ina tunanin akwai wata kaza da ka irin kaza ta aljini. Na ka jefu maka da ita. Ni kana na yi ta tunanin wannan abu. Na gode Allah da ya turo min ko wallahi. Yanzu dan karbe abin da yake faruwa sai abin da kace. Za mu maka magani yanzu a cire maka wannan kadangare da zabuwa irin ta aljinu. Ai ni tunda kuka zo alhamdulillah ni abin da nake nema da man kenan lafiya ai tafi min gobe ko na zan kashe. Ba matsala ran karbe. Mu muna da sharadi a aikin mu. Kware kuwa. Ko ba gaskiya ba? Kware kuwa. Yanzu ba ga can bishiya ba? Na kalle ta. Kaga can bishiya? To mu yanzu wannan wacce ba wani magani ne dogo ba. Yanzu duk abin da yake jikinka zaka cire shi ka ajiye shi a nan gurin. In ka cire ka ajiye zaka tafi ba waiwaye ka tafi gun bishiyar ka waiwaya. Kana waiwayawa akwai wani abu da aka jeho maka kura ce an jeho maka ita yanzu mun da mu zo mana kaddara kanka. Subhanallahi ai wannan mai sauki ne sharadi mai sauki. Kana waiwayawa kuma ya kari. Dai zaka duk abin da ke cikin ka ajiye shi a nan gurin. Wai har wai komai da komai. Komai zaka. Komai har agogonka. Komai zaka ajiye. Har agogo. Yawwa aje. Yawwa. Ai ke zaka warke sosai ma. Zaka warke sosai ma. Ina wannan annabi da muka je muka same a can ta. Zai warke. Shi ma irin lalura sa ne. Irin lalura sa ne. Larura ɗaya ce da ku. A'a zaka warke alaji. Yawwa je ka san Allah ka san ka ji ban zai ba zai warke. A'a zai warke. Yawwa ka san Allah ka ji ban zai ba zai warke. Ga gilas. Zaka cire ai ba mu buƙatar komai ranka dade. Yawwa to yayi. Yawwa. Masha Allah. To amma da ba masu a tafiya da takalmi amma kai tafiyar ka da takalmi waje ka yau kar ka waiwaya ba waiwaye bar wanda waiwaye ba waiwaye kar ka waiwaya no inna lillahi ɗan damfara na haɗu da su subhanallahi sun tafi min da waya da kuɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la hawla